wace ni kiriro. Sarki a lokacin da ka je gidan Hadiza gaban da me ka ci a gidan? Baki da shinkafa da mai. Ka tabbata iya abin da ka ci kenan? Ka ji tsoron Allah. Hadiza gaban da gaske iya abin da ya ci kenan a gidanki? Ku ba ku san a rayuwa mutum san da yake cikin nishaɗi ko san da yake cikin ɓacin rai. Bai sana'a dakata ban tambaye ka ba. Hadiza gaban ina tambayan ki me gaskiyar lamarin? Allah yana ji kuma yana gani. Kike nufi da hakan? Barawo ne. Barawo. Barawo ne. Barawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarki Alisa ta kai mata a gidan? Dalar fin baki. Allah yana ji kuma yana gani. Hajiya Hadiza gaban ta ce wai sarki Ali barawo ne da gaske ne? Sharri aka yi masa. Allah yana ji kuma yana gani. Zaki bani da wannan magana ko ba zaki bari ba? Na rantse da Allah za ka ji ka a gidan maza. A taimake ni. Akwai nadama a tattare da haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarki Ali ya kamata ka gaya min gaskiyar lamarin nan kawai. Baka isa ba wallahi. Na rantse da Allah za ka ji ka a gidan maza. Momo, wai me gaskiyar lamarin da yake faruwa tsakanin Sarki Ali da Hadiza gaban? Ai kai ka fi kowa sani. A'a, ni babu abin da na sani. Hadiza gaban ga wani takarda Sarki Ali ya ce a baki. To ga bude ka karanta in ji. A'a dakata ba sai an karanta ba. Musa mai sana'a na wajen. Kame a ciki. A ciki. Inda Musa mai sana'a ne yanzu nan zaki ji magana a waje. A waje? A waje? Sarki Ali na ji labarin wai an baka kyautar tsohuwar mashin. A sabo ne. Kawai ganin dama na ne na je da sai da shi na siyo wannan dan shi ne da yayi. To yanzu ina raguwan kuɗin? Baka isa ba wallahi. Ha ba. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba.